yasa na zo lungun ga ba wanda zai zo yawa kai. Assalamu alaikum. Abokina ya an kai na. Wallahi da wala ba. Abinci ne nan. Me kake boyewa ne? Wai wallahi boye ba oye shi nake yi ba. Barka da amma don Allah da annabi don Allah da annabi diba uku zaka don Allah. Na ji diba uku dai zai. A'a na san ka. Uku zan yi. Ba ka damuwa. Continue. Now I don't mind up, now I don't strong. Now I get ina baka labari. Get right here. Lokacin da muka je can wara daga nan muka biyo ci famini muka zo ɗiba rake. oh my god. Wanda za su salamu alaikum nawa na kai yi? Biyu. Sora guda. Wai ili bai tashi da bacci na ba. Yale shi to kai zo shi. Dashi. Oh my god. Wa nawa na kai yi? Ban kara ba tukun. Ba ƙara ba. To ya kai abinci ya ƙare. Kai ko dai bismillah. Wa ilu. Ba shi. Let's go. Oh my god.